rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wannan fili namu na bakarleda a kasuwa. Masu sauraro, shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Malam Tanimu mai fuskar suke tattauna da sabuwar bazawararsa akan soyayyar yaransu. To nan dai suka yanke shawara akan cewa abin da ta yanke shawarar tasa a Sama'u hakan ya yi daidai, kuma hakan ya yi yadda yake so. Amma da fatan dai, kamar ya ce mata, kamar da fatan dai tunda dai yaron dai bai san ga halin da ake ciki ba, ta ce ita ta riga ta ga yaron komai, domin ita ba abin da take boye wa yaronta. Ya ce to ba komai, Allah sanya alheri, hakan ma da kika yayi, ni ma yanzu kin ga kin koya min dabara, yanzu in na je zan samu lantana mu tattauna da ita akai, zan nuna mata cewar ni ma gahi kamar yadda ita, domin dama na nuna mata cewar ina so sai ta gama makaranta ne. To kin ga yanzu hakan da aka yi yayi daidai, kin ga ba za ta zargi komai ba, dama tana cewa lalle sai na gaya mata dalili. To yanzu da hakan da kika gaya min, kin gaya min abubuwan da ya kamata, ni ma zan je in same ta in mata bayani. To amma yana wani hanzari ba gudu ba, a Sama'u sai ta ce me ya faru kuma, sai ya ce kamata ta tunda abun ya kai ga haka, kin ga bai kamata a ce mu ɗau dogon lokaci ba. Sai ta ce tabbas haka ne, ba za a ɗau lokaci ba, amma ka bani nan da wata ɗaya mu gani abubuwan da yake akwai, sai in yanke lokacin da ya kamata a yi magana. Sai ce to shikenan, a nan da wata ɗaya ai ba wai damuwa ba ne, ba komai, ni dai zan je in ci gaba da shirye. Ta ce to shikenan Malam Alhaji Tanimu, dan ba zan ce Malam Tanimu mai faskaran ba. Ya ce hawa ai ban zama Alhajin ba tukun. Ta ce to ai kai yanzu ka zama Alhaji na mala. Ya ce to shikenan ba komai, na gode da wannan karramawa taki. Ta ce abin ma ai ba karrama ba ne, ai girman ka ne haka, kuma ka kai a gaya ma kaka. Ya ce Allah go. Ta ce wallahi. Ta ce to shikenan ba komai, na gode. To ni yanzu zan koma, zan tafi gida domin in je in samu lantana in shaida mata dukkan abubuwan da muka tattauna da ke. Ta ce to shikenan ba wani abu. Malam Tanimu sai ya tashi ya tafi gida. Bayan ya fita daga cikin gidan ya tafi, take cewa to wannan yaron yana so ya kwanto mu ruwa kenan, saboda ina so in ja abun da na ja kafin mu auren nan, amma ga yanzu ya jawo, ina so a yi auren nan da gaggawa. Amma tunda da ya ce hannun da shekara guda, to ai ina ganin zan ja abin da zan ja kafin lokacin. Kamar yadda na gaya yanke mai shawara na, yanzu bari zan yi nan da kwana biyu in ya dawo, in ce ina so in dan sai kayayyaki wanda zan dan fara yan gyare-gyare, ya bani ko 500 ne a hannun shi, domin dan yi wasu gyare-gyare kafin a kai ga sayan wasu abubuwa. Domin abin da shine ta ce kai anya 500 ba ta yi kaɗan ba kuwa, tun yadda yake da kuɗin nan. Ta ce to ai ko da yake ai farkon ja ne, gwara fara jan shi da kaɗan ɗin tukunna, sai mu ga abubuwan da za a yi zuwa gaba. Domin an aka fara jan shi da kaɗan, aka ga ya bayar yadda ya kama ɗin nan, dan da wuri zai ɗauka ya bayar. Kaga kin ga ko ai ba ai wasa. Ya ce to shi ita dinka shawara, ai ko hakan za a yi. Shikenan ta ce iya tafi, shi kuma bai san abin da take tattaunawa ba a Sama'u. Sai koma gida sallama. Matarsa lantana ta amsa alaikar salam. Ya ce lantana ta ce nan ya baki tayi bayar. Ta ce ya za in tashi, tun ɗazu ina jiran ka dawo, domin sai ka ban ansa ta a game da wannan yaron da yake neman wannan yarinyar, har da kake cewa ba za a yi ba. Sai ka ga me dalilinka, me hujjarka, kuma kine ka ce me. to yanzu ina sauraron ka gaya mun me hujjarka ta cewar ba za a bata wannan yaron ba. Ka gaya mun wani abu ima, ko wani aibu ne da shi, ko mahaifarsa wani laifi taimaka da har ba za ka ɗau yarka ka ba shi aure ba. Ashe ka gaya mun dalili, yi yasa tun ɗazu na kasa komai, jira nake kawai ka dawo, gwara a yi ta ƙare kawai, domin na fi kana nema ka sawa yata ta kwante a gari, kamar yadda mutane suke kiranta da ta yi kwante. Yi ne ce to kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki, na dawo ne da kyakkyawan albishir da ya kamata in miki akan wannan yarinyar. Yadda ta ce to shikenan ina sauran ka, amma ka sani in dai bai mun daɗi ba, wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba zan yadda ba, ba kuma zai taɓa yiwa a canza mun akala ba akan abin da na yi niyya. Saboda haka gwara ka san irin abubuwan da za ka gaya mun tun kafin ka faɗi magana da za ta ɓata min rai, don wallahi tun da ka faɗi wannan magana ta farko, yanzu na daina ganin abu. Ita dakata karki ce komai, duk yanzu na samu bakin zara,
kuma yanzu zan warware miki duk abubuwan da yake akwai. Sai ta ce to shikenan ina sauraron ka, faɗa abin da za ka faɗa. Sai ya ce to ai ba wani abu ne isa na ce da ke yaron nan idakata ba, kamar yadda na ga miki yarinyar nan yanzu ta fita daga makarantar firamare din nan, kuma tunda yanzu dama ta samu a gare mu, gwara mu tura ta sakandare ta dan samu ko da shekara ɗaya ta yi, ta dan ƙara ilimi domin ta san abin da za ta kyautata rayuwar aurenta da mai gidanta. Domin na ji labarin cewar yaron nan shi ma ina karatu bai gama ba, kuma a yanzu zancen da ake ana magana cewar zai koma ya karasa karatunsa shi ma, da ita da shi karatun nasu ya kusan zuwa daidai, tun da shi ma shekara ɗaya ne, ita ma sai ta je ko shekara ɗayan nan in ta yi suka dawo gaba ɗaya, kin ga shi kenan sai mu zauna a yi magana ta auren nan, a yi bakin kowa ya kwanta, hankalinki ya kwanta, nawa ya kwanta. Ina ganin in muka yi hakan zai fi akan a ce yanzu mu tauye mishi haƙƙi ko kuma ita mu tauye mata haƙƙi. Kin san yadda yaran nan suke son karatu, bai kamata a ce mu hana su ba. Ta ce to ta inna ka bullo kenan. To mai sauraro, in yau ka fara ziyarta wannan channel namu, dan na mana subscribe, ka danna alama ƙararrawa, da zarar mun ɗora za ka ji, domin haka ina ƙara taimaka mana. Ta ce a'a ba wai zancen ta haka na biyo ba, ke da kanki in kika zauna kika yi nazari za ki ga maganar nan tawa ba aibu a cikinta, domin magana ce wacce take ɗoɗar a kan hanya, wacce take ba karkacewa. Ta ce dakata, karka gaya wata magana ba karkacewa. Ina wannan yarinya kace sai ta ƙare shekara guda ba a yi mata aure ba, ga ta nan yanzu kusan jera muke tare da ita, saboda haka ba wani magana sai ta ƙare shekara guda. Kawai tunda Allah ya sa ta samu manemi kuma kana da dama aurenta, saboda haka kawai a yi maganan nan ta ƙare. Ko iyayen yaron ne basira ba, kai ko basira ba, za a san yadda za a yi, domin a san yadda za a yi auren yarinyar nan, domin kawai ni na gaji da ganin ta a gabana. In kuma kai ba za ka iya ba, ni zan je in samu mahaifiyar yaron mai magana tsakanina da ita, ko kuma ka gaya min me hujjar ka ta lalle sai an kai bikin yaron da shekara guda. Saboda haka in dai ba wata hujja, saboda haka kai wannan magana kawai a bata, ni ba zan yadda ba. Ya ce lantana, ya ce yanzu ni kike ga haka, ni za mu sa in sa da ni da ke kenan? To ba za a auren nata yanzu ba, sai dai in kin isa za ki auren da ni kake ga ina isa, to wallahi zan nuna maka isar ta. Ni zan je in sami uwar yaron in magana da ita, domin in ji abubuwan da yake, in ma da wani abu da kake boyewa, to na sai ita ba ta boye ba, za ta yi mu magana kuma za ta ga da abubuwan da yake faruwa. To mai sauraro, in yau ka fara ziyarta wannan channel na, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora za ka ji. Kuma mai sauraro, ka yi ƙoƙari ka ga videos ɗin nan namu har ƙarshe, domin ka ji irin badakalar da ake toyawa a cikin wannan shiri namu na bakan leda. To wallahi baka isa ba, saboda haka in dai wannan magana taka ce, to wallahi gwara ma kawai ka haƙura ka kyale ne, saboda haka ni zan je in samu uwar yaron mai magana da ita. A'a ki banni kawai, ba sai kin je ba, saboda in kin je yanzu za ta ga cewar kamar mun matsu mai aurenta ne, sai za su yi mana wulakanci. Saboda haka ki bari mu samu a hankali ai maganan nan. Saboda haka tunda haka kika ce, to ni ma na yadda, na amince, tunda yanzu kin riga kin fi karfi na, tunda ke yanzu kin riga kin zama ke ce mai gidan, ni na riga na zama matar. Wato tunda har zan faɗa ki nuna ban isa ba, ki lalle ke abin da kike so shi kike so a gidan nan. Ta ce tabbas in dai ka zo da abin gaskiya, to ka san ina mai goyon bayan ka, amma in dai ka zo da abin da yake saba a gaskiya, to ka san ni bana cikin wannan sha'anin. Kuma in baka manta ba, baya kai kake kirarin cewar a unguwa an ne maka burin cewar ka aurar da yarinyar nan, duk unguwa ba yarinyar ta kai ta girma, ka dage sai ta karatu, to kona cewa ba ka da hali, kai da kanka kana irin wannan surutun, kana faɗa an ne maka wannan surutu. Kuma yanzu yarinya ta samu wannan ike santa, wannan ike neman ta zai aure ta, kuma ka zo ka ce wanda sai ka kakalo wai nan da shekara gudan ma ba ma wai auren bane, a'a wai sannan za a ba shi dama ya ci gaba da nema. Ka san wannan magana zancen banza ne, zancen wai ka san ba zan lamunta da wannan ba. Saboda haka kawai ka kyale ni zan je in samu uwar yaron mai magana da ita, in ta kama ma ni in je in samu mahaifin yaron a garin su in mai magana da shi,
domin in kai ba za ka iya ba. Shine sai ya ce to shikenan, tunda baki da hankali sai ki da izinin wa zaki fita, to ki sani tunda abun naki haka ne, har kin kai ina faɗa har kuma kina, to ki tabbata da cewa ko kofar gida kika taka kika leka ba da izini na ba, to ki tabbata kin tafi kenan, ba ki da cikin gidan nan ba. tace wannan ba magana kake ba, saboda wannan abun da kake faɗi kana yin wani hargagin zamo ne, saboda haka babu wata abu da zaka gaya mu, babu wani bayani da zaka ƙara gaya mu a game da wannan maganar. Saboda haka wannan aure sai an yi kuma sai na je, saboda haka ba abin da zai hana ni zuwa. To mai sauraro, in yau ka fara ziyartar channel na